tashi suka tafi kumbar gefe na ya iso yace salama soyayyar ki zuciyata ta kama wane ne wanda kike so fada mini shi zan shiga duniya ne mai sadan kashe shi manta da shi kike salma a duniya na yarda ni rasa ke ki sama salma ta ce masa mere kan ruwa shi ne zaki na Allah za ya kare shi daga sharrin safa da rana in Allah ya yarda sai ya zama sayar rusa mini tsari na kumbar sai ya dau alwashin sai ya sani a rana to daga nan Salma ta zo Kano domin nema na mai saurare shi ne cece mu fita a gona mu hada a gaba sana kai ya muku yadda muka yi